Gaskiya ne wannan bawan Allah da kuke gani yana raba tayan babur ko kuma mashin yana ba da youth empowerment ne, ma'ana tallafi ga matasa. Shi dai wannan dan majalisa ne a jihar Kogi State, a yanda kuwa ya zo ke tarabawa matasan a gefen da yake constituency nasa kenan tayoyin mashin, ko da yake ba dai gaba ɗaya da a samu ba, ga zababbu dai wanda suka yi nasara sunansu ya shiga list ɗin kyautan da za a bayar na tallafi na tayan mashin. Ganin yadda kuwa yake ta trending a kafafen sada zumunta, ganin yana raba taya a matsayin tallafi ga matasa, abin ya mutukan jawo cece kuce sosai a kafafen sada zumunta. Cewa ya rasa ma me zai basu, taya ne kuma ya ɗauko yake raba musu na babur kawai ya samu rabarsa. Kai Najeriya kasanmu na gado, wasu na gani lallai abin nan da ya gaba ɗaya bai dace ba, baya cikin tsari, a inda ko wasu ke gani killa mabi al'umman da yake suna da bukata da tayoyin mashin saboda killa hanya ba kyau, kuma yawanci a al'umman da yake sun fi amfani da babura fiye da duk wani abin hawa a wannan gefen, shi yasa kawai killa yake amfani da tayan mashin don ya basu tallafi nasa na youth empowerment. To kowa dai da irin rasa ra'ayin, shi kuma yayi nasa bakin kokarin. Allah ya samu dace.